samun daɗaɗɗen waƙoƙin mu ko kuma videos namu, ka yi subscribe ɗin wannan channel mai suna Gwarbawa TV. Mun gode. Soyayya, soyayya, soyayya ita ce na sa cikin rayuwata. Soyayya ce abinci na cina. Hayya! Duk duniya ba abin da ya kai so daɗi, don Allah fara sai kirki amanata. Na fara soyayya ta a gare kikin biyar mata. Garkisa na wahalta ga zuciki mata gata, tunda na san na dace da iya mai tsafta. Kun ga yar gatan abba shalele kun umarta Fatimata, kun ga yar gata tawaye mata ta musulata. Kun ga sarauniya yar makaranta mai kyau na zuciya ba ta rike ta. Zara ni kammala na yi dacin mata, doguwa fara mai kyau na sura, ba ta harara ba ta gadara, ilimin arbiya boko ta tara. Na yi dacin mata mai kyau da sura, na je gidan su Zara danginta manzanta. Abba na Zara yace ne sana'ata, na ba shi ansa akan sana'ata. Na ce da shi waka ita ce sana'ata, bai kushe waka ba bai kushe sana'ata ba. Ya sami na albarka ya ce da ni, na baka 'yata ka kula da ita. Albarka